Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan shafi. Sannun mu da zuwa, sannun mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sata mai albarka. Tukunna dai bi saurare, idan wannan ne farkon isowa ka wani sata mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar karrawa, domin ta haka ne zaka iya samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Yanzu jarumin nan da ku sani da Adam Zango, yanzu ya sake bayyana matar da zai aura, inda ya wallafa wannan manya-manyan hotuna da suka yi matukar kyau a shafinsa na Instagram, inda ya yi rubuce-rubuce akan matar da zai aura akan shafin nashi na Instagram da kuma TikTok, inda ya bayyana cewa akwai mutanen da suke cewa ya fi aure saki, inda ya yi roƙon Allah ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala daga wannan aure Allah Ubangiji ya sa a wannan aure zanonni ne. Sannan kuma ya nemi abubuwar jama'arsa da kuma mutanensa da kuma fans ɗinsa wanda suke yin sa da su taya shi da addu'a Allah Ubangiji ya yi masa wannan abin da yake damun sana'ar saki. Inda kar ku manta a can baya ya bayyana wannan maganganu a shafinsa na Instagram da ma Facebook da ma TikTok, inda yake cewa shi aure saki ba wai shine nan ra'ayin kansa yake yin wannan aure sakin ba, kaddara ce daga Allah subhanahu wata'ala. To yanzu ya yi addu'a da fans ɗinsa dan Allah su masu taya shi da addu'a da Allah Ubangiji ya taya shi zaunar da wannan mata, Allah Ubangiji ta yi riko. To mai bibiyan mu a wannan shafi, salamu alaikum. Idan wannan ne farkon shigowar ku na channel mai albarka, da kada ku manta ka danna mana alamar kararrawa da alamar subscribing, domin ta haka ne zaka iya samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Kasance da Arewa Plus TV domin samun labarai dumi-dumin su. Adam Zango ya kware wajen sarrafa kalamansa a wajen mutanensa, musamman ma fans ɗinsa na Twitter da Instagram da kuma TikTok, inda yake cewa akwai comment da yake samu na zagi, inda ake ce mu yafi aure saki. Ya ce idan Allah duk wanda yake mai wannan mummuna fahimta kada ya manta da Allah subhanahu wata'ala shine mai jarraba dan adam a kudushi a duk sa'ilin da ya ga dama. Kuma ya gargaɗi mutane da cewa kar su manta duk mutumin da Allah ka ga mai jarraba, to Allah Ubangiji ya dube shi ne iya da sauran imani a cikin zuciyarsa, yasa ya dube shi ya mai wannan jarrabawa. Kuma tabbas wannan magana ta shi haka take, duk mutumin da ba shi da imani a cikin zuciyarsa Allah subhanahu wata'ala baya mai jarrabawa, saboda Allah sai ya tabbatar da mumini ne kai tukunna zai ma jarrabawa. To dan Allah mutane, yana roƙon mutane idan Allah su daina mai wannan kalamai a cikin comment ɗinsa, inda yake cewa a kwanakin baya ya rasa inda zai sa zuciyarsa, inda yake ganin comment na zaki da ma na cin mutunci da ake masa a shafinsa na TikTok da ma Instagram, inda yake cewa mutane su daina mantuwa da Allah subhanahu wata'ala idan za su aikata manya-manyan zunubai irin wannan, domin ya bayyana cewa wannan abin da suke yi manya-manyan zunubi ne wanda su a tunaninsu ba zunubi suke aikata ba, a tunaninsu kawai suna yi ne don abin da yake yi. Sannan kuma ya bayyana cewa wannan abin da yake yi ba miradin kansa yake wannan abin ba. To mai saurare, kasance da tashar Arewa Plus TV domin samun labarai dumi-dumin su. Mun gode.